الذين هدى الله فبهديه مقتدى قل لا اسالكم عليه اجرا ان هو الا ذكر العالمين ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم. رب اعوذ بك من همزات الشياطين واعوذ بك ربي ان يحضرون. السلام عليكم يا جماعه المسلمين. يوم 22 ga watan sama watan 7 shekara ta 2143 wanda ya daidai da 24 ga watan 2022. To muna fata Allah madaukakin sarki ya sanya mu cikin masu cin ribar wannan lokacin. Kamar yadda malam mai karatu ya sauka ya kawo aya wadda take lalata ladan mai sadaka, to akwai fa aya mai lalata ladan mai wa'azi kuma. To imana haka yake malamin mu'mini. To muna fata Allah kada ya sa mu a cikin rukunin waɗanda za su lalata ladan. Ai, domin kamar yadda ake yin sadaka dan a faɗa, to shi ma wa'azin haka yake. To muna fata abinda za mu faɗa ya zama to mai amfani gare mu, ga shi kuma mai saurare. A wannan gida na mallawan dama ba yau muka fara zuwa ba, wannan zuwa ƙari ne. Kuma alhamdulillahi dama gidan da ake buƙatar daga sautin Qur'ani to gida ne wanda yake neman gamawa lafiya. To muna fata da mu da mai wannan gida, muna fata Allah ya sa mu gama lafiya. Gamawa lafiya ba irin ta Bahaushe ba. In baka gama kan Qur'ani ba, baka gama lafiya ba. To Allah ka dafa mana, Allah ya sa ya zama Qur'ani a kan shi, za mu tafi mu haɗu da mahaliccinmu. Kuma wannan makaranta ta malam na Hambalawa, ni ba san ashe taron haka ya zama ba. A karatun ya zama guda biyu. Malam na Hambalawa, Allah ba shi jariri mai suna Abdullahi. Shi kuma malam Ashiru, wanda ya gayyace mu tun kafin haihuwa, kuma dama haka ake so. A burin alkhairi shi ne na mai hankali. Tun kafin haihuwa na ya ce, in Allah ya sauki matarsa lafiya, za a zo a taɓa walima gwargwadon hali. To sai abin ya haɗu biyu. Malam na Hambalawa an mai haihuwa, shi ma an yi. Kuma da yake Allah ake wa, kaga ba a ce kowa sai an je gidansa an yi ba. Abin da ake bukata, wannan abin da ya baya a karanta Qur'ani, Allah ya albarka. To shi wannan ya samu jariri Abdullahi, malam na Hambalawa kenan. Malam Ashir kuma ya samu jaririya. Sai dai na mace ko Rafi'a take. To kowa ce ce dai Allah ya raya mana ita irin rayuwar Maryama, wadda ba ta faɗa da littafin Allah, mai biyayya da littafin Allah. Wannan gari na Caranci kuma muna fatan alkhairi. Masu gudanar da mulki na gargajiya da na zamani da 'yan siyasar da ke wannan gari, to muna fata Allah ya dawo da hankalinsu a kan littafin Allah. Muna fata waɗanda suke harara Al-Qur'ani, Allah ka sanya musu tunani mai amfani, su gane mai Qur'anin ya ba su mulkin. Idan mulkin zamani kake yi, in kai ɗan siyasa ne ka samu matsayi, kar ka manta mai Qur'anin ne ya baka wannan matsayin. Kuma abu ne mai sauki wajen mai Qur'ani ya mai da kai gefe, kai ma ka riƙa bi ba yadda ka iya. Tunda kuna gani dai ko a kwana biyu ukun nan an cire wani ya koma gefa, kuma ya zai yi? Dama ba mutanen suka kai shi ba, wanda ya kai shi ya ce dawo ka zauna. Saboda haka muna fatan alkhairi. Shi wa'azin Qur'ani jama'a ba wa'azi ne na an zo a zazzagi mutane a gaya musu baƙaƙen maganganu ba. Mafita muke nema, kuma mun tabbatar da babu wata mafita ga musulmi in ba Qur'ani ba ne. Yanzu kamar yadda na ce, Malam Ashiru ya gayyaci karatun nan kafin haihuwa, abinda ake so kenan ƙarƙashin wata aya. Wa minhum man ahada Allah. Wa minhum man ahada Allah la in atayna min fadlihi lanasaddaqanna wa lanakunanna min as-salihin. To dama shi ne ake so. Kakan akwai wani rukunin munafukai suna nan a ƙasa. Idan gari ya ci wuta, zafi ya yi zafi, ɗan mani ya zama amini ya liƙe, ka san dai ɗan mani ba na Caranci ba fa. Yawa, wancan wanda ba a iya gani ɗin, sai ka ji mutum yana ta burin aiki a musulunci.
Allah ya kai damo ga harawa kuma daman yana zuwa harawa shiru zai yi ta ci shi kadai ka taba ganin damo ya ga yato dan uwansa to wannan mutane a cikin mutane akwai masu wannan tunanin to alhamdulillah abinda malam Ashir yayi wa minhum man ahada Allah daga cikin mutane akwai wanda yake wa Allah alƙawari la in afana ne min fadlihi lalle in Allah ya ba mu abin da yaso daga cikin baiwata la nasaddaqa nazami sadaqa to amma fa sai a kiyaye sai a kiyaye yanzu Allah kowa Allah ya bashi ya ba matarsa juna biyu burin sa kullun Allah ya sauke ta lafiya ita ma Allah ka raba mu lafiya to amma inda ake samun matsala in ba sai cin addini ana raba ta lafiya ita kuma sai ta zo ta juya wa Qur'ani ko juya wa Qur'ani baya to kaga irin waɗannan haihuwar ita ake so za su yi buri la nasaddaqa wa la nakuna min as-salihin za mu zama to cikin mutanen kirki to yanzu wannan alƙawarin ya cika an yi wasu malan nan balawa haihuwa sun cika wa Allah alƙawari sun ce littafin sa za a karanta dan neman albarka kuma muna da kyakkyawan fata Allah zai yi albarka dan littafin albarka din aka ajiye haka yasa wanda Allah ya baiwa irin wannan kuna gani da yake duniyar kamar da Bahaushe yake cewa zaman ƴan barna ce kowa da inda ya sa gaban sa yanzu wani idan Allah mai baiwa irin wannan haihuwa ce aure ne wani abu ne ba fa Qur'anin zai sa da neman albarka ba a lokacin zai nuna shegantakarsa abinda kace baka so ayi Allah shi za ayi amma kar ka manta jinkiri ne wai za aradna annahu lika qaryatan wai za aradna annahu lika qaryatan namarna mutrabiha papa samuhiha fa hakka alaiha alqawlu fadammarnaha tadmira to yaro ka bar murna karanka ya kama zaki idan Allah ya baka lafiya da dan wani abu na aljihu kace zaka shegantaka ka jira akwai abin da zai biyo baya wa idza aradna an nuhlika qaryatan idan muka yi nufin mu lalata alqarya to taranci in dai har ba a bukatar a lalace a shiga uku to ga shawara daga Allah karka kalli mai wa'azi karka kalli masu wa'azi ka kalli wa ya faɗi maganar shine zaman ka lafiya zai ce amarna mutura fiha sai mu kyale mu yi biriz da masu jin dadin garin fafata kofiha sai ta iskanci a garin da ka kasa kunne can sai ka ji ana kida ka kasa can ka ji ana ashar ka kasa kunne can ka ji ana tata ka leka nan ka ga ana dambe to ba lokacin Qur'ani to a jira abin da zai biyo baya kuma al'umma Allah baya faɗa ya fata wannan baya faɗa ya fata sai dai jinkiri na Allah wannan kunnan da wannan idan da kake gani Allah ya maka to kai hakara domin ko da yake babban matsalar mu jama'a guda ɗaya ce a cikin kashi 80 na musulmi cikin 100 ba su dauka cewa karatun Qur'ani yana da kimar da sai an karanta shi a zaman musulmi ba sun dauka kawai in ka ce kai musulmi ne ka gama ka karanta Qur'ani ko baka karanta Qur'ani ba ka gama to a wurin fa Allah ka gama lalacewa sunanka shi yasa ake ma inna sam'a wal basara inna sam'a wal basara wal fu'ada kullu ulaika kana anhu mas'ula to wannan kunnan da muke ji da shi dama akwai fa abin da zaka ji na haramun ne kuma Allah sai ya tambaye ka waye ce ka ji shi inna sam'a wal basara saurare ba a ma kira innal uzna ba babu aya cikin Qur'ani dan a ga maka ba fatar kunnan Allah ke magana ba sautin da ake saurare Allah ke magana yace ina sam'a sauraren da kake yi kai dan adam ka saurari alkhairi ne ko rashin alkhairi to kowanne fa yana da ranar da Allah zai kama ka da shi wal basara haka ganin da kake yi shi ma ba a kira aina ba sai ka ce da ganin da kake yi ka san ko shi ido yana da iyaka kamar yadda kunne yake da iyaka kunne wanda Allah yayi wa albarka wanda yake son ya gama lafiya yana sauraron Qur'ani shi yasa daga cikin dokokin Allah ma aka ce fattami'u lahu ku riga sauraron Qur'ani to amma aka ce idan aka samu aka san tarbiyya mafi yawanci kuma sai kaga mai makon sauraron Qur'ani an koma sauraron waka kuma rayuwa ita kenan idan ka ganshi da iyafis a kunne da zaka karba ka sa a kunnan ka kila ji zaka yi waka na tashi baka jin Qur'ani an samu matsala karka dauka ka ci banza karka dauka lamarin zai wuce a haka Allah na nan ya ajare ku kuma zai ma hukunci a kansa haka ganin ido
maimakon ka duba Qur'ani in baka da haddar duba Qur'ani kai ta kara jama'a wannan shegantaka kuma ba sa ba sai ka kai karbe ukun dare akan waya subhanallah tawa kace chatin kake ba ta karamin ci 10 amma zaka iya awa uku akan waya kaga wannan shegantaka kaga wannan tsiya kaga wannan karuwa kaga wannan dan luwadi kaga wannan yan madugo kaga wannan ba abinda ba zaka gani a ciki ba kuma abin mamaki idan an zo an karanta Qur'ani shine diba farko da zai fitar da kai daga cikin masoya annabi anya ganin nan da jin nan kana ji Allah ya halice shi dan haka sai ce kullu ulaika dukkanin waɗancan abubuwan kana an huma saula abinda za a tambaya ne a wajen Allah so da kai ka shirya idan kana ganin Allah ƙarya yake maka akwai ranar da zaka bada sheda kanka da kanka zaka bada sheda me ka saurara da kunnan Qur'ani ka saurara a shegantaka ka saurara kai da kanka akwai yauma ta shahadu yauma ta shahadu alaihim alsinatuhum wa aydihim wa arjuluhum bima kanu ya'malun shi kafafuwan da muke taka mai tafiya akwai ran da za su bada sheda wannan harshen da muke budawa mai magana akwai ran da za su bada sheda kaga labarin ya zama mai girma ke dole ne yadda bakin ka yake da linzami haka idan ka yake da linzami haka kunnan ka yake da linzami haka tunanin zuciyar ka yake da linzami duk lokacin da zaka sake shi ya kalli abin da yake so ya ga abin da yake so zuciyar ka ce tunanin abin da take so to baka ankara ba zaka bar musulunci shi sa yake yauma tashahadu alaihim alsinatuhum wa aydihim wa arjuluhum bima kanu ya'malu akwai ran da bakin su matakin farko harshe zai bada sheda qur'ani kake fada ashar kake yi me kake yi rana za ta nuna an ce rana ba ta ƙarya kuma ba za ta yi ƙaryar ba Allah kuma ba zai fadi zai tambaye ka abu bai fasa abu ɗaya zai hana yi fasa sai in ka tuba ka gyara dama shine manufar wa'azi ba a kai wa labil din da ba a karɓar tuba sai in rai ya zo zai fita amma yanzu kana da kyakkyawar dama saboda haka mutanen taranci ko da kuke jin ana yawan motsa Qur'ani a wannan makaranta ta Malam Hambalawa kauna ce lamba daya wadda baka da masoyi a duniya irin wanda zai ce maka ga Qur'ani baka da makiyi a duniya irin wanda zai ce maka kada ka saurari Qur'ani dan akwai ranar kindin nan ci yaumai abdul zalimu ala yadayhi wa yauma ya abdul zalimu ala yadayhi yaqulu ya laitani zakatu ma'a rasuli sabila na'am ya wailati laitani lam atakhidh fulanan kalila laqad dallani 'ani dhikri ba'da idh ja'ani wa kana shaytanu lil insani kazula wai banda ma ta'addanci irin na wani dan adam din wai mai matsalar qur'ani ne duk abin da yace fa baya so kada kai idan da za a yi maka fa zaka ga cewa an ci mutuncin ka yanzu da Allah yace kada kai wani ƙarya idan nazo ina ta sheƙawa alaran ma ƙarya zai ji dadi yace kada ka ci amanar wani idan aka zo aka citawa zan ji dadi ne idan yace kada ka lalata yar wani yayi idan aka ce kada ka lalata yar wani idan aka lalata taka zaka ji dadi idan aka ce kada kai wani munafici in aka yi ma kai ma ba zaka ji dadi ba wai shi addinin duka gaba ɗaya ma amfanin sa kashi 99 cikin 100 namu ne fa amfanin duk wata doka da kaji an ce kar kai kaza ka sa ta a tikeli na hankali ka gani inda kai yanzu Allah ya ce wala taqatulu anfusakum to ka kaddara wani yazo zai kashe ka ya kake ji wani irin farin ciki kake ji a ranka to ashe dan adam akwai wauta tare da shi duk abin da kaji an ce kakkai dawo da shi kanka kace wai da ni za a yi wa yanzu malam mai sadaka nan da ya sauka sai Allah ya ce ai sadaka sai wani ya zama koi kama 50,000 sai ta mai cincin sai sadaka ce bakin ciki za kai ashe addinin gaba ɗaya ma ya ayyuhan nasu innama baghayukum ne ala anfusikum zalincin zai dawo ƙari kanku idan ka ce baka yadda ba sai kai abin da Allah bai so wataran wani sai ya maka idan kai abin da Allah yake so kai wa dan uwanka wata rana wani dan uwan naka sai ya maka duk abin in ka auna shi na addini kashi 99 cikin 100 sakamakon kanmu yake dawowa
shi yasa ce wa yawmai abuzzalimu, akwai ran da azzalimi, wanda ake kira azzalimi ga sakon littafin manzon Allah da Allah ya aika shi da shi ya zo kunnanka, an gaya maka littafin daga Allah yake, kuma annabi ya zo da shi, kuma littafin ba ƙarya a ciki, ba kuskure a ciki, kuma an gaya maka ka ce Qur'anin kalakata ne. Akwai watsatsan da yafi wannan watsewa a duniya? Akwai wulakantaccen da yafi wannan wulakanta a duniya? To akwai ran da zaka ce ziyata, ya kuli ya laitani, zai ce ina ma ni lam attaqiz bulanan kalila, ina ma ya kuli ya laitani, ya laitani takattuma ar-rasul sabila, ye zai ce ina ma na kama hanyar nan, to wannan ranar da dama ba ta amfani. Ya me? Ya wailata laitani lam attaqiz fulanan kalila. Yace na shiga uku ina ma ace ban dauki wani matsayin amini na ba. Shi yasa da na faɗa dazu cewa jama'a baka da maki a duniya irin wanda zai ce karka bu Qur'ani. Duk duniya baka da maki irin sa. Shi yasa me yasa ma da Allah ya tashi kamo shi da sai ce inna shaytana lakum aduwwun fattakizuhu aduwwa. Saboda me shi shedan kullun yana so inna ma ya da uhin bahuni yaqulu min asabi sa'id, wanda ke gayyata ka zo mu zama ɗan wuta, zo mu zama ɗan wuta, kana da makin da ya kai shi a duniya. Haka dan adam dan uwanka duk mutumin da zai raba ka da Qur'ani labari iri ɗaya ne, babu makawa. Saboda haka ya al'umma, wa'azin da ake yi dukkanin wanda ka tasa malami ne, amma me ke faruwa mu tuna wa kanmu ina mafita take. Mafita ba duk mai hankali ya san Qur'ani ne mafita. Kuma yanzu ko baka da ilimi, ko baka da ilimi, wannan hayaniyar da kungiyoyi suke kai ka san baka san ina mafita take ba. Wallahi ko jahili ya san in ya rike nan za a ce mai ƙarya ce a nan, in ya koma nan za a ce nan ma ƙarya ce, in ya koma can to dawo Qur'ani. In ka ji mutum ya ce ka rike ƙarya akan Qur'ani ɗaya biyu, ko kafiri ko mahaukaci. Amma ko jahili ya san Qur'ani duka gaskiya ne, amma abin tambayar anan wai me yasa mutane da malamai da jahilai suka sani Qur'ani ne? Sanannan ya kamata mu tambayi kanmu meye dalili ne. Dalilin fa kwaya ɗaya ne, saboda kai din baka san gaskiya. Amma duk mai san gaskiya babu yadda za a yi ka ga yana sanin Qur'ani, saboda a tunaninsa idan ya ce ya da Qur'ani akwai wani laifi a gefe wanda yake yi, shi kuma za a shiga hurumunsa. Amma mai imani fa ko da yana laifin ya ji gaskiya, kai akwai wanda ma Allah ya baya ce inda za su ji gaskiyar ma unzila ilal rasuli tara ayunahum tafizu min ad-dami mimma arabu min al-haqi. Akwai wanda kuka suke in suka ji Qur'ani, Allah ya yaba su a haka. Akwai wanda jifa zai in ya ji sautin Qur'ani, ba magana ya kuka ake ba, saboda me kafircinsa ya kai matuka. Akwai wanda a lokacin da ya ji sautin Qur'ani a lokacin kuma kai masa allura cewa to makircinsa ya motsa. Duka an yi wannan. Qur'ani kuma ya ba mu labari da zaran an ambaci Qur'ani wa in yakadu alladhina kafaru wa in yakadu alladhina kafaru la yazlibunaka bi absarihim lamma sami'u dhikra wa yaquluna innahu lamajnun wa ma huwa illa dhikrun lil alamin. To haka makiyin Qur'ani yake, na jiya da na yau da na gobe, idan da za ku zauna a ce duk sati kuna wa'azi a ce gidan nan na malam lawan duk sati ana wa'azi, ya ji an yi sati hudu ba a ce komai ba, to zuciyarsa sai ce daɗi ce waye ya ni ji an daina wa'azin can ne. To abin da yake so kenan. Amma da ya ji an dawo da labarin lamma sami'u dhikra ka zo innahu lamajnun, sai zagi, sai kazafi, sai ƙarya. Amma albishirin kuma mara daɗi, masu yi wa Qur'ani ko almajiran Qur'ani kazafi, kar ku manta, ku tsaya ku yi tunani na hankali shekara nawa ana kazafin nan kuma Allah bai bar da Qur'anin da baka kauna ba. Ina ganin ya kamata kasuwar da za a samu riba ita ya kamata a rika kai wa kaya. Da a ce idan kun yi makircin nan, kun yi ƙaryar ba a san annabi, kun yi kazafin kalakata ake yi, kun yi kazafin kaza da kaza ake, da a ce kuna ganin labarin haka ne yana faruwa, an daina jin Qur'anin da akwai riba. Kayi hakuri, kauna ce ta sa, kauna ce ta sa muke gaya maka cewa
wai in kaji muna ambatan kana ashar kana kida kana waka karkace dan tozarci ne labarin ba haka yake ba muna so ka saiti ne layin da manzon Allah ya hawo ya zama ka hawo layin manzara kai dai ka san ko baka da kirki ko baka san garin da aka taba yin kirki ba ka san cewa ba za ka ce manzon Allah irin wannan rayuwar yayi ba a ce ga yayin yana gangi ga yayin yana DJ kai ka san ba manzon Allah yayi wannan abun ba ya kamata kai din a matsayinka na musulmi ka kyale mutumin da bai sha'awar musulunci yayi aikin ya kamata kai din da kai yadda cewa musulmi ne komai lalacewarka ka tsaya ka duba littafin musuluncin babban matsalar mu yanzu a musulunci a yanzu mafi yawanci in duba mai qur'ani yace wani gabar yana yi bigair ilmin ne kuma Allah ne ya yaba kuma yaban da ba a so yace akwai wanda Allah ba su lambar yabo jahilai ne jahiyar da suke da qur'ani waminan nasi me waminan nasi man yujadilu fillahi bighairi ilmin wala hudan wala kitabin munir Allah yayi gaskiya akwai wanda idan malamin ne yana so ya kare abincinsa irin nashi musun da qur'ani daban yake kare akwai wanda da kaji ya kama musun akan qur'ani ka san jahili ne subhanallah kuma Allah ne ya tabbatar da wannan akwai wanda da wayo da dabara suke tura mutane akan qur'ani akwai wanda kuma da hauka ake yi kalma kalakata kake yi yana ganin da haka ne zai dishe wani ƙarya yadda da qur'ani ai labarin yanzu ko jahili ya san ƙarya kake qur'ani ba kalakata bane illa iyaka ka hada abubuwa bi ne ga jahilci ga hauka amma ko jahili ya san ba sunan qur'ani kalakata ba she sai yace me wa minan nasi sai yace daga cikin mutane ba duka ba in kai kana ciki ka sani ba sai mun kama sunan ka mun ce mace da mode da dan asaba suna ciki ba in kana ciki ka sani akwai manyi jadil ne manyi da dilu fillahi manyi jadil fillahi akwai wanda ke ja game da addinin Allah amma da ka auna shi a sikeli bigair ilmin jahili ne mutumin da ka kara ta kara da zai yi irin tawa ta kara irin tawa in fada aya bi daidai aya uku ba daidai ba wallahi baya yi baya yi idan ma ka buda mai qur'anin ya ja maka aya daidai wallahi baya yi kuma babban abin tashin hankalin bai sa ranar da zai yi ba kuma babban tashin hankali idan aka ce ana neman yan shahada masu na qur'ani kuma shine a gaba suni a gaba yanzu muka to da jiya mala awale ke ta zamu je wani karatu wani gari abin mamaki a gidan limamin garin za a yi karatu abin mamaki jama'a ba a yi karatun ba amma aka ce me kace an kwana na yi kuma aka je aka kwana kida kuma garin limamin garin ne gidan limamin garin matsala ita ce me ƴaƴan suke sarrafa shi maimakon yabi qur'ani ƴaƴan yake bi shine garin su margayi tsohon gwamnan Kano na farko na siyasa mun yi shiri tsaf an mun tura wani karatun ma na jiyan muka ce can za mu je labarin ya zo bai-bai yaro dan karami matashi yayi iyayensa yayinsa sun ce ba za a yi karatun ba amma gashi an kwana ana kiya gidan limamin gari wannan wani irin musulunci ne alimancin nan me kake nema me kake so ka zama idan fa Allah ya ga dama rafi'ul darajati ne ba mai daga daraja sai shi Allah din darajati man nasha'u wani guri yace narfa'u darajati man nasha'u darajojin wanda Allah ya so yake dagawa da wayanka da munaficinka da tsoran mutananka da yiwa Allah makarkashiya duk irin dabarar da zaka kai ka gama sai Allah ya binne kai ki daga ka idan da dabara da wayo na sawa kowa ya zama ya daukaka wa zai zauna kamar kudi ne kana ganin wani dan fitta shi sai a ce duk garin ba mai kudin sa amma ga wani dogo ga kima ba ko dai ne ko ba irin ta ba gashi bulbul amma kuma
idan abin 2500 ya taso sai dangi sun taimaka don kaji ba kaji wajin tsawon mutum to ya zai yi idan ka hadu da dogon talauci ya zaka yi duk dan adam yana makancewa ne da wani tara duniya da wani neman daukaka duk idan Allah ya ce ba za a yi ba ba za a yi ba idan kuma ya ce za a yi kai kuma da aka yi wa to kai taka tsantsan ka dinga toro ko ana nuna ka ana cewa kai ne idan Allah bai ce kai ne din nan ba fa to wannan daukaka kuma ta zama asara domin akwai waɗanda Allah ya waka watul alaihim naba allazi ataina watul alaihim naba allazi ataina ayatina ban salaka minha fatabahu shaytanu fakana min al-ghawin walau shi'na larafa'nahu biha walakinahu akala da'ina al-rabi watala hawa famasaluhu kamasali al-kalbi إن تعمل عليه يلهساو تتركه يلهس ذلك مثل القوم الذين كذبوا بآياتنا فاقصص القصص لعلهم يتفكرون دعوا ما ستنا لي أكي كرن تاو القرآن شذاك أرشان آية لعلهم يتفكرون كافون أبو قلو زند آي شاتاتي النبي عليك الجنة ليك الجنة سيغة تلكاوة in wannan ma lahiri ya fara din nan irin su dogo yaga ana ta sa su aljanna sai aka ce wai annabi ya ce cikin masu kudi Abdurrahman bin Auf kadai ya gani a aljanna kaga masu kudin taranci ina ganin ina labarin ya sha bamban kuma irin wannan karatun da kake nema ka ce shine karatun addinin in ka bi shi kai din dan wuta ne wani lokacin kuma sai kaga talakan ne dan wuta karatun ne wani iri wai annabi ya leka aljanna da ya leka talakawa na ta turuwa sai ga masu mai kuɗi mutum ɗaya ne ya shiga ka ta wani hadisi ma cewa in ka yadda kai wa mai kuɗi tawari udan kuɗinsa ka rushe addinin ka na shekara 30 to kuma nan nan balla an ka girmama wani alhaji so uku ya hagani duk wa'azin da kai labari ya sha bamban kenan ya wai dan Allah wannan ya ne daga ko daga nan wajen ne eh daga hannun ne yawa daga nan ne to ina ake rikiya ne baya yawa yayi haka yanzu ko yace watul alaihim naba allazi atainahu ayatina ka karanta musu labarin wanda muka hore masa ayoyin mu to jama'ar malamai kada ka dauka cewa girman karatunka gogewarka a karatu ita ke sawa Allah ya yarda da kai kai ne mutumin kirki labarin ba haka yake ba shi zaki a karanto mana wannan kissa dan mu masu wa'azi da wanda ke jin wa'azin ya shiga tayin sa watul alaihim naba allazi atainahu ayatina to amma da Allah ya hore masa ayoyin kai ka san wanda Allah ya ba ka san yaban Allah idan ya bi mutum dan ta'adda ne to labarin baka da wata makurar sanin ta'addancin sa idan ya yabe shi mawadaci ne kamar irin su Karuna wadatan nan baka da wani bayani da zaka yi sai dai kai shiru ka bar wa Allah haka idan yace ya hore maka ilimi to labarin nan sai dai ka bar wa Allah kuma shi yasa yake wato lalim da balazi atina wa ayatina to matsalar da aka samu kuma sai watsi da ayoyin Allah to inda matsalar take kana watsar da alqur'ani kana watsar da alqur'ani to shi ma kuma Allah ya watsar da kai kuma wa zai zama aminin ka na farko fa atba'ahu shaytanu to shaytan kuma zai zama dan rakiya idan aka ce yau ga malami shaytan ne dan rakiyar sa ai labari ya lalace kuma fa kana min algawina ya zama daga cikin waɗanda suke batattu ne sai ce me fa masaluhu walau shi ina to kajin da matsalar take da yan dabaru da yan kauce kauce da dan wayo bai sawa ya zama cewa kai Allah zai daga ka a'a yace walau shi ina larafa'anahu biha Allah ya ce da mun ga dama sai mu daga shi da daraja dalilin ayoyin walakinahu akala da ila arabi to wannan ita ce matsalar da dama muke so mu zo kanta to tunda ya karkata duniya ce gaban sa
to akwai sanda Allah yake ma ingiza mai kan turuwa tunda ka zabi duniya sai Allah ya bakka kuma dama Allah ya raba mutane kala kala akwai wanda ya bashi zai bashi duniyar akwai wanda yace duniyar da lahira kuma mai ruwa to amma daga cikin malamin da yake san cewa duniya ce gaban sa fa menene fa akala wata ba hawafu ya bi san zuciyarsa sai ce fa masaluhu kama salil kalbi misalin sa kamar misalin kare ne in tahmil alaihi yalhas idan da zakai kai masa dauki yana sheshekan nan au tatrukuhu kai kana ganin kamar yana cikin matsala kamar yana cikin tashin hankali Allah yace duk ɗaya ne au tatrukuhu ko ka bar shi baka kai daukin ba yalhasu ba zai daina sheshekan ba ashe mugun malami wanda ya sani yaki kai mai wa'azi ko baka mai wa'azi ba ba yadda zai ba yasa ma farkon bakara yace sawa'un alaihim anzartahum am lam tunzirhum la yu'minuna idan malami ya sani yaki to me za kai mai kuma saboda haka al'umma cewa malami shine wanda Allah yake ji da shi labarin kada ya rude ka labarin ba haka yake ba sai malami wanda ya karanta kuma ya aikata shi zai ce fa masalu kamar sal kalbi in tahmil alayya alhaq aw tatruku zalika mai masal qaumi alladhina kazzabu mai bi ayati da wannan ita ce siffar mutanen da suke kare ta ayoyin Allah akwai wanda jahili ne in ka kai mai dauki ya ga ga inda gaskiya take dama abin da yake sashi abin bai san gaskiyar ba amma idan ka nuna masa gaskiyar zai dauka amma wanda ya san gaskiya yace ya sani kuma yaki sami ina wa asaina ne to ba yadda zaka yi da shi kuma an samu matsala matsala kuma mai girma shi yasa yace ya ayyuhan nasu zukuru ni'matallahi alaikum ya ayyuhan nasu zukuru ni'matallahi alaikum na'am hal min khalijin ghayrullahi yarzuqukum minas sama'i wal ard na'am la ilaha illa hu fani tufakun idan Allah yace ku tuna da ni'ima yana nufin kada ku manta ba wata ni'ima da Allah ya yi musulmi sama da alqur'ani amma mu da an ce ku tuna da ni'imar da Allah ya yi muku sai mu ce kudi kasa shi kuma Allah ba haka labarin sai yake ba maganar ni'ima ta alqur'ani shine ma wani gure yace ulaika allazina an'ama Allahu alaihim minan nabiyina wasiddiqina washuhada'i wasalihina wa sana ulaika rafiqa sai yace me zalikal fadl min Allah idan Allah ya kira ni'ima idan baka san qur'ani ba duk irin tarin dukiyar da kake da ita a duniya ka samu matsala idan baka san qur'ani ba duk irin jama'ar da kake da su a duniya ka samu matsala shi yasa yace ku tuna da ni'matallahi alaikum ni'mar da Allah ya muku ya ayyuhan nasu zukuru ni'matallahi alaikum wurin yace hal min khaliqin ghayrullah shin akwai wani mai halitta wanda ba Allah ba yarzuqukum minas samawa sama'i wal ardi wanda zai azurta ku da sama da kasa me yasa Allah shike ruwa ni ta hadu da ɗan biki da masu gyara kenan yace hal min khaliqin kuna jin akwai wani mai halitta ne ghayrullahi wanda ba Allah ba yarzuqukum minas sama'i wal ardi amsa musulmi ba su da shi idan Allah ya rike arzikin sa duk duniya ba wanda ya sai kawo shi yasa kullum muna faɗa duk abin da ya zama dole sai da shi dan adam zai rayu sai Allah ya rike shi a hannunsa idan da Allah ya ba mutanen Abuja zubar da ruwa da mun shiga uku da ya ban musu su fito mana da tsiro da mun shiga uku da ya ban musu su fito mana da rana da mun shiga uku sai ya basu da wutar lantarki ko da ita ko ba ta kuma za a rayu amma sai daga Abuja ake sako rana ya gani wata rana a taranci labarin fa ba zai kyau ba to sai Allah ya ce hal min khaliqin ghayrullahi yarzuqukum minas sama'i wal ardi sama da kasa arzikin da ya zama dole sai da shi za a rayu Allah ya bashi a hannunsa da ya bar wa dan adam da mun shiga uku sai yasa yace me la ilaha illa huwa babu wani mai tsara doka ta gaskiya in ba shi Allah din ba fa anna ta yaya tuba kuna ake karkatar da ku a raba ku da mai muku wannan rahama ya muku ruwan sama ya muku tsiro ya fitan muku da tsiran ya fito da rana ya fito da wata ya fito da taurari ya shimfida kasa to da mutane suke mana wannan ayyukan ai da yanzu sai tarihin mun taɓa rayuwa a duniyar kasa wata kila ma rayuwar tamu ba za ta zo lokacin ba dan haka jama'a mu rika tunawa ni'imar da Allah yake faɗa ba ni'ima irin Qur'ani sai Allah ya baka kuɗin ya ruda ka ya hana ka natsuwa
kai ta yawo da din ma ka kasa ci ma ka koshi talle ya zama inna ma yuridillahu ne li an yu'azibahum ko li ya'adibahum bi afil hayati dunya Allah yana nufin me ya zama azaba ana tara duniya dan jin dadi kai kuma sai ya zama azaba karshen natsuwa a duniya qur'ani sune alladina me alladina amanu wa tatma'innu qulubuhum bi dhikrillah nam ala bi dhikrillahi tatma'innul qulub babu sauran natsuwa idan aka ce ba qur'ani bane eh amma a wajen mai imani wani natsuwarsa ya kai gaci a ce ya tara manyan kudade illa masha Allah amma wannan natsuwar tunani ne irin mu ba kudin ne ba maso ba amma muna so guda biyu su hadu gaskiya ga qur'ani ga kuma kudin muna so ga qur'ani ga kuma kudin amma idan ya zama inda aka ci ake samu a ce Allah ya baka duniya ba qur'ani Allah ya baka mulkin ba qur'ani ko ina nufin ba kai da qur'anin ba to matsala ta samu Allah yakan kwace natsuwa ga kowane irin dan adam a duniya zai iya baka kudi ya kwace ma natsuwa zai iya baka mulki ya kwace ma natsuwa amma idan Allah ya baka qur'ani to ya baka karshen natsuwa kuma yasa ya mai yabaci alladina me amanu wa tatma'innul qulubuhum bi dhikrillah sai ce ala bi dhikrillah tatma'innul qulub yanzu jama'a Allah yayi gaskiya yanzu dai an fara busa usur din siyasa yanzu wani wallahi tallahi baya bacin kirki kuma babban abun tsoron ba lalle bane ya ci karshen ta wuya kawai zai ci yau kana can gobe kana can wancan na zagin ka wancan na sukan ka wancan ne ma munafici ka zo ba baccin kirki ka harbu da matsala an zo kuma an ce an ka da kai a kwana kai ana miki kuma ta matsala a ce an ka da kai to ba qur'ani minti 30 ka duba shi ka je kai baccinka lafiya shi yasa da Allah ya ce natsuwan na cikin qur'ani idan ka tsaya kai tsam da ranka Allah yayi gaskiya tana ciki din ba kuma cewa kai kakka siyasa ba amma siyasa kana tare da qur'ani mulki kana tare da qur'ani kudin kana tare da qur'ani natsuwa bi ta faru Shesa a wani gurin ma yace alladina amanu wa lam yalbisu imanahum alladina amanu wa lam yalbisu imanahum bizulmin ulaika lahum al-amnu wa hum muhtadun alladina amanu wadanda suka yarda qur'ani wa lam yalbisu imanahum bizulmin basu gaurayi imanin da wani zalunci ba ulaika lahum al-amnu wannan sune da tsaro wannan sune da security da zaman lafiya idan kuma ana neman wadanda suke kan daidai sai Allah ya ce me wa hum muhtadun ko duniya ta ce kai ka bace idan duk duniya afwa idan duk duniya ta yadda cewa kai mutumin kirki ne Allah ya ce kai mutumin banza ne ta kwaci kar kai addini dan cewa yanzu duk duniya ma tana ganin cewa bin qur'ani bata ne in hadda aljanu da tsuntsaye da mutane suka ce bin qur'ani bata ne Allah ya ce shine shiriyar labarin sa ya zama na banza akwai wanda ke addini fa dan gudun kada mutane su kafirta shi yanzu ko guda nawa kuke ko kwanan nan naji wani a Kano a radio yana hayaniya yana yin ta'aliki akan hayaniyar da aka yi ta baya ta wannan mutumin Abdul Jabbar yake cewa ba wanda suka goyi bayan sa daga ƴan Shi'a sai ƴan Kalakato su kuma dama a Kano gaba ɗaya basu bi local government ɗaya ba yanzu lalla malamin da ke karatun addini in ba jaki bane ya kamata yayi wannan magana wai tudi alina mun nasi tudi akzara ma fi larabi yudilluka an sabilillah ai ya kamata ka gyara wa in tudi aqalla man fi larabi wani lokacin malaman nan su yi shiru ya furfin asiri ma a gare su maganar tona asiri ne amma me zalika bi anna qaumul la yafqahuna mutumin da aka ce kamar tinkiya yake har ma wani gurin Allah ya ce ma kana neman mai tunani gara ka nemi tinkiya ka duba tinkiya yanzu da zaka aje mata miliyan guda a kobar gidan nan da safa ita ta fara fitowa ko sun suna zuba za ta ba gara ganyen ce tiya daya ya fi mata shi wallahi gara ganyen ce tiya daya akan miliyan din nan da ta gansu yan dubu dubu to dalla hankali ne wannan yanzu kai da ganyen sai da miliyan ya gani gari naira biyar kai
tinkiya Allah ya misalta dan adam da wannan ka san da makiyin Qur'ani da wannan ka san matsalar mai girma ce yana yin bayanin nace Allah yayi gaskiya abubuwa bi ne fa a bayanin na farko dai wallahi tallahi ƙarya yake yi yau ma ya fa haka nabi kuma jahili ne ko ma bai kai haka ba Allah ya ce wa intidi akasara man fil arabi yadilluka fa yace yanzu nan za su rafa akademi da hanyar Allah in yattabi'una illa zanna masu yawan nan da ka tara su a guri dai za ka ga zato suke bi yanzu a ce mazhaban maliku yadda yake kokarin nan wai mutum rana tsakai zai kare ta ta mu ba mu ce maliku bai yi kokari ba amma duk kokarin sa wanda ya halice shi ya bi shi kokarin mu magana da muke kenan magabata sun yi kokari wai ka ji Allah ya mai sama yayi mai ƙasa yayi mai uwa da uba yayi mai mata yayi mai komai amma wai ai wadancan sun yi kokari me kawo haka to ina ma kokarin abinda an yi duniyar ba su wallahi an yi duniyar ba maliku ba ni ba bukari ba ni ba muslim to me na lamarin Allah ya fata tafiya Allah fa ce ai bayan yayi duniyar ma sai dai bacci shekarun da bai faɗi iyaka ba sannan ma aka yi dan adam din halata alal insani halade alal insani hinu min ad-dahr lam yakun shay'an madhkura a wannan halittar ce sai wani mai littafi da ake cewa bada'i'iz zuhur fi waqa'i'id duhur yake cewa to ba yake ka ji wasu wannan littafin a baka 3000 wai mai littafin yake cewa mai bada'i'iz zuhur fi waqa'i'id duhur yake cewa wai to sanda Allah bai yi sama ba bai yi ƙasa ba yana ina wai sai mai littafin yake cewa ga jimare yake yawo da shi a sama yana ta walanke ruwa ba wurin da zai zuwa yanzu man da dabba ga jimaren waye shi ai ba sama ba ƙasa Allah subhanahu wata'ala kana fi sahaba sai ya shiga ga jimare yana ta yawo da shi kamar balambala ai shi ne magana kuma ai sabon shirme ko sabon karatu ai tambayar guda ɗaya ga jimaran nan shi ya kansa ko Allah ne ya yi shi ne magana ai idan dai Allah ne ya ga jimaran to kafin ya ga jimaran ai na Allah yake shi ne wannan magabatan sun gabatar da shirme shi ya sa muke faɗa da su ba wani abu bane ai kai ma ka san kuma wannan shirme ne ai bayan ya ce halte alal insani hinun akwai wani lokaci da ya zo wa mutum lamme kun shay'an bai zama wani abu mazakura wanda za a ambata shi ba babu shi ba dalilin sama lamme kun shay'an mazakura min ad-dahr kuma ya kira tsawon shekaru Allah ya duniya tsawon shekaru ba mutum daga baya kuma Allah ya zo ya mutum din yanzu wannan mutumin shi ne yake cewa Allah bai iya tsara addini ba wannan mutumin shi ne yake jin cewa kuma babban abun tsoro da mamaki duk malamin da ya kauce wa gaskiya ya ki Allah bai kaunar Qur'ani abin mamaki duk wa'azin da za a ce ba littafin da ya gajiya in ba Qur'ani ba wannan akwai abin mamaki kafin su soki wani littafi su ce ya kasa kawo kaza so daya sun soki Qur'ani ya kai so goma ya wani irin tunani ne wannan wani irin hankali ne wannan idan har dan adam yayi abin da ya zama daidai ba abin suka ba abin Allah wadai taya wanda ya halicci dan adam da kowa da komai zai yi hukunci kuma ya zama hukuncin nasa shine abin gyara hankali ba zai yadda da wannan ba shi yasa ayat da yace allazina amanu dinnan walam yalbisu imanahum bizulmin ai ba zaluncin ne wannan ba zaluncin mutum ya zo ya kwace maka kuɗi ba zaluncin a kwace maka imani a raba ka da Allah ai shine mafi girman zalunci sai ce ulaika lahum al-amn wannan sune da zaman lafiya wahum mutadun kuma sune akan daidai ko ka so ko baka so ba ka yadda ko baka yadda ba idan Allah ya yadda labarin ya kare kullun muna cewa ba fa mu ne da shiriya ba ba fa mu ne da shiriya ba shiriyar ta Allah ce dukkanin mu nan ba wanda yake shiriyar da wani da akwai wanda yake shiriyar da wani ba wanda zai yadda zuriyarsa
a samu wani wanda zai faɗa da Qur'ani amma mai shiryarwa yana nan inna mai hadha alqur'ana inna hadha alqur'ana yahdi lillati hiya aqwam wa yubashiru almu'minina alladhina yamaluna salihati anna lahum ajran kabira shine labarin kullun iya fahimta da zaka yi adalci ka fahimci abinda muke nabi duk wanda yazo yana wazin qur'ani baya cewa shine mai shiryarwa abinda yake magana qur'ani shine mai shiryarwa kuma abinda yake magana qur'anin nan na Allah ne kuma abinda yake magana qur'anin nan ka yadda matsayin ka na musulmi duka gaskiya ne idan ko ka zo kana da jada qur'ani abinda kake sheda mana gaskiyar magana kai munafiki ne sai dai ka canza ka ce mana qur'anin ba duka ne gaskiya ba in ka faɗi wannan mun san matsayin ka amma abinda muke magana ka yadda din lalacewa ka musulunci qur'ani duka gaskiya ne shin abin tambaya anan mu din ne kake jin haushi da muka faɗa bu qur'ani ko ina labarin yake kalle idan har mu ne da muka faɗa bu qur'ani kake jin haushi abinda muka faɗa din ba qur'anin bane ko menene kalle shi fa yace inna hadhal qur'ana ya hadi yanzu mutum idan ma yana neman gaskiya in yazo kan wannan ayar bai gama samun ta ba wallahi ka zo sallah ihdina siratal mustaqima ihdina kai ne fa a matsayin ka na mai hankali jama'a kullun cewa kake Allah ka shiryar da mu hanya mai daidaiciya Allah ka shiryar da mu hanya mai sai Allah ya ce to ga ta nan wa anna hadha sirati mustaqiman fattabi'u yanzu ma munafici ba wani bayani zaka yi kuma ai ba sauran wani bayani kai ne ka zo kana dan Allah ka taimake ni dan Allah taimake ni da 10,000 na zaro 10,000 na mika ma sai ka watsa ka ce ba ka so kana da hankali kuwa a shero kwanda kake wa Allah ya shiryar da kai siratal mustaqima munafici kake ƙarya kake ba da gaskiya kake ba kenan idan da gaskiya kake Allah bai nuna maka siratal mustaqiman bane wa anna hadha sirati mustaqiman fattabi'uhu wala tattabi'us subula fatafarraqa bikum an sabili zalikum atakum bihi la'allakum tattaquna to me kake so kuma kai dai ka san ayan nan wato abun mamaki jama'a irin waɗannan ayoyin da yace inna hadhal qur'ana wa anna hadha ko tafsirin ka duba ba su da wani bakin magana a haka za su bar ayi wallahi haka za su bar mai dan kokarin ne ma zai ce wa anna hadha ai bi ma'ana kitabuna to shi kenan abin da ake so kenan littafin ya zama na Allah din to wallahi da yawa mutane ƙarya suke fa idan siratal mustaqima da suke faɗa sallallahu alaihi wasallam munafici ce shi ya dauka fadin ne kawai a'a inda matsalar take ka nemi fassarar ihdina siratal mustaqim me kake ne alfarma kake ne wajen Allah ko ba alfarma bace ne to yace yayi maka alfarma kuma kace ba ka so kaga matsala ta girma kenan amma mafi yawanci jama'a akwai abin da yake mai illa mutum za ga yana limanci ba ma mai bi ba sai shekara da shekaru yana limanci fatihar karatun bakin ya sani bai san fasarar da yake faɗa ba lalle ina ne a ciki yake neman alfarma bai sani ba ina ne yake neman tsari bai sani ba kaga cewa yanzu a nan gurin kaf ba wai ina magana iya wanda ke gurin nan ba duk wanda ke garin caranci gaba daya ya tabbatar sanda annabi ya zo da qur'ani da ya karanta bakin ba zai ce bai iya fassara ba to da waka ce mai koyi da shi annabi to yanzu ya kamata alaran ma a ce zunzurutun baki ka iya baka iya fassara ba idan ya tabbata haka anya kana san annabi domin ba a san da wa kake koyi ba ba ana sukan karatun baki ba ne amma muna tabbatar maka da bakin da farin ne ake shiga aljanna dole har suka fa Allah yayi akan masu baki zalla suka ma mara dadi ya kira su da jakuna مثل الذين كو مثل الذين هم من التوراة ثم لم يحملوها
كمثل الحمير يحمل أسفارا نعم بيسا مثل القوم الذين كذبوا بآيات الله والله لا يهدي القوم الظالمين أسارا كان أسارا جماعة الله بزيفة إما جانا بك بطاو بك جانتا با يزينا جم ببساتي أكو بدا فتور واسي أمو لك فرسو للي كسان قانا ستامانن أفرسو كما وات أن دسك قل لأبو ميت أنغايا نيا قل لأبو wace irin asara ta kai wannan kuma sun fito yazo yana nadama yana roƙon sa arziki yana jajanta mu kafin ma su fito suka je kotu suka ce tsakanin su da Allah sharri suka yi musu da ai an ga yace mu karatun ma lokacin wani ya cin karo ba mu je karatun ba ya za ai kana malamin qur'ani ka biya jahilin da bai san darajar qur'ani ba ku hada kai a cutar da mai karatun qur'ani kace Allah zai baka ka zaura lafiya Shesa da Allah ya kira su yanzu irin wannan ba jakin bane. Ka je kai zaman gargari kila. Ka ci gajala kila. Lalle. Ka zauna da tsumma kila. Ka zauna da kwarkwata. Ka je bara karuwa tana hantara ka. Ka samu haddar Qur'anin. Ka zo kuma ana makirci da kai jahilin da bai taba zuwa nan da kanki ya karatu Qur'ani ba kun hada kai kuna fada da Qur'ani. Waye asara cikin kai da shi? Ila Hamidu gura kaje iyayenka sun yi hakuri da wahalarka sun yi hakuri da aikenka sun yi hakuri da amfaninka sun yage ka sun ce Qur'ani take so ka karanta Qur'anin ka zo ka bi jahili kuna makarkashiya ga masu Qur'ani in ba jaki ba wannan din kuma Allah ne ya kira ka ba wai mun kira ka bane dan mu ji dadi cai masalul ladina humilit tawrata misalin waɗanda aka dora musu aiki da attaura summa lam yahmiluha basu aikata ta ba ko kana jin dauka aka ne yanzu har ma dogo ka gaida qur'anai 40 aka yato matsala ya samu ko kace faɗi gaskiya mallam wali ya samu tabin hankali ashe ba dauka aka Allah ke ma magana ba sai ce ka masalil himari yanzu wanda Allah ya siffanta da jaki subhanallah kuma gashi ba kana da karatun amma Allah ya siffanta ka da jaki matsalar nan mai girma ce a laramomi ni ina ganin ka sha wahala kan qur'ani kuma saboda iyayenka sun yadda ba hanya aljanna sai qur'ani sun yadda ba karatu mai amfani sai qur'ani yau kuma kai ne za a zo a hada baki da kai kuma aiwa qur'anin makarkashiya ta ina Allah zai ba albarka ka zauna lafiya kuma sannan ko ba ai makarkashiyar da kai ba nasihar da qur'ani yake maka to ka iya fassara qur'ani shi yasa ce kamar salil himari jama'a jaki zai lodi qur'anai 100 ya dauko su za a sa shi limanci misali fa da Allah yake kenan liman ya makara bai fito ba dace ah ga jakin maci nan ai qur'ani ne zai tafi da su kasuwa yayi mana limanci me yasa Allah ya siffanta wannan kai yanzu malamin qur'ani ba ka duba ayan nan da kyau ba in dai da hankali sai ce bi isa masalul qaumil ladina kazzabu bi ayatina ayatilla yace Allah wadaran wannan misali na masu ƙaryata ayoyin Allah me ƙaryata ayoyin Allah a gurin nan ya sunan shi ne yanka a gurin Allah idan liman ya sa maka Musa sai Allah ya ce to ya mai da kai jaki dan ba irin wancan Musan bane kai a masalul qaumil ladina kazzabu bi ayati llahi fa yake to yanzu dan Allah idan annabi ya zo baki kawai ya karanta amma idan an ce ya ayyuha nasu rubiba masalun bai san fassarar ba idan ko har rashin sanin fassara jahilci ne da na ƙasa ga annabi dole ka yadda annabi ya yi fassara kai da kake bin annabin dan me baka yi ba kuma da ba wani ilimi na hankali da zai zama ko na boko mun sha misalin nan da zai zama a karanta maka abin da turanci ya yi fassara ma ya zama ilimi wallahi ba zai zama ilimi ba wannan gargajiya ita muka taso a Afirka ta bamu matsala ba wai kafin ma a ce ana fassara Qur'ani a gane shine Allah ya dai addini malaman bakin da suna da mutunci a wajen sarakuna ga sun dore da fassara fa mutuncin da ba haka yake ba
amma yanzu ƙara 199 a cikin ƙara 100 da za a kai masu wazin Qur'ani za a ga miyagun malamai na ciki su suke tura su suke sawa saboda bamu da matsala da hukumomi ko kadan sai an je an yi sharri su dauka kamar gaskiya ne sannan su dauka hukunci amin daka jama'a fili ya cika kuma na kusa cin awa ɗaya mako saboda haka kamar yadda kuke gani akwai su kuma kamar yadda kuke ji akwai malaya masu suka a shi ma yana wannan guri kuma malam suna hambalawa muna muku fatan alkhairi wannan haihuwa da Allah ya baku da kai da malam Ashiru da mai wannan gida malam Lawan da ma duka garin Caranci muna fata abinda Allah ya fahimtar da mu na cewa gaskiya na Qur'ani to Allah ka kara mana fahimtar ta kuma wannan taro da aka yi muna fata Allah ya kai kowa gida lafiya wassalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh.